kamar yadda kuke gani wannan naira 200 ne, kuma zan yi amfani da wannan naira 200 na sayar da mutum ɗaya har mutum 400. Ko mu je mu ga yadda ta kasance, let's go. Nan take na tafi cikin kasuwa na ce a bani kuli na zo na siyi mai kamar da kuke. Na tafi gurin yan awo na ce a bani farar shinkafa. Nan take ka fara auna mun na ce kuma normal shinkafa. Ita ma na siyo citta, kanwa, na zo na kawo kayana ga sanan har da stock away. Nan take na fara wanke farar shinkafa ta sai na kai ta markaɗe. Gashi nan kamar yadda kuke gani ina kawowa gida na juye shi a katon bokiti. Na ce bari an zuba yis a cikin ruwan zafi na kaɗa shi sai na zo na juye shi a ciki kamar yadda kuke gani. Na fara juyawa, na zo na zuba baking powder ɗina na fara juyawa, shi ma na zo na zuba sukari, shi ma na zo na sa gishiri again, na zo na sa ruwan kanwa. Nan take na zo na fara raba shi domin zan sa a rana. Nan take na zo na fara daka kuli na saka magi, barkono na fara dakawa sai na zo na fara haɗa wuta. Alhamdulillah gashi nan na haɗa wuta sai suya mu je zuwa. To fa suya ta yi nisa dan na fara cika butiki biyu ma sai na zo na fara zubawa ta kawai. Gashi nan ina zuba kuli muna da mai kamar yadda kuke gani. Muka ce mu fara zuba mu fita mana. Nan gashi na ɗebo na sama da mutum 100 za mu fita. Gashi nan kamar yadda kuke gani mun fara ba al'umma. Kada ku manta ko naira 5 ita babu a ciki. Wannan mutanen da na sa a sama su suka biya kuɗin komai da komai. Gashi nan sun haɗa 285 muka yi amfani da 200 akwai rago 65 a account ɗinmu. Daga cikin wayanda suka ba mu kuɗi akwai Nura Bello Muhammad da Zainab Jibril wanda suka ce a yau mahaifiyarsu addu'a Allah ya jikanta, Allah ya mata rahama. Akwai kuma Hajiya Babi wadda ita ma ta ce a yaran ta addu'a, ita ma ta bada gudunmawa sosai a cikin wannan tafiya. Kamar yadda kuke gani mun baro kan hanya muka zo makarantar almajirai suna karatu, muka ba su sai muka ci gaba da mutanen gari. Mun yi masa na sama da mutum 200 sannan gobe za mu yi shinkafa na mutum 200. Ku gaya mun nan gaba mutane ne kuke so a ciyar.